sarkin cikin manzan Allah mun yi wa takalmi waka yau za mu girmama sumarsa. Sarkin jikin manzan Allah mun yi wa takalmi waka yau za mu girmama sumarsa. Komai ya zo ta cikin lasablu da kunga suna na yi waraka, wanda ya fitar ko wanda yake cikinsa an sa masa albarka. Jarumtar Khalid dan Walid gashinka ne ya yi masa haka, karfinsa tasirinsa duka gashinka ya sa rawaninsa. Sarkin jikin manzan Allah haka za akwai wanda yake fama da aljani bawan Allah, ga aljani ya ji ya bar shi mutumin yana faman wala, haka ce a je gunsa Shafi'ul Mushaffar yana kore matsala, ya tsinki gashinsa ya bashi ya handiya take yayi dogon nishi. Sarkin jikin manzan Allah ga lafiya ta zo ta atake babu ja sanadin su bar shi, aljanin ya kone a jikinsa ko lahira ba sunan shi, ba aljani ba dukkanin ciwo idan ka hadiya ka bar shi, an ji ka gefen rigar rasula an sha ciwo an bar shi. Sarkin jikin manzan Allah mun yi wa takalmi waka yau za mu girmama sumarsa.